أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يو لتنو وان دي دي دا شابكو يغوطن بيو شكرات دوبو بيو دا إشرم ميلادية كما يدى مالامان تاريخي سكفات زامو تيغبادة تفسر وان دا مكي سكان مغربا دا إشاء إمانا فاتن الله شتيبكيم الله يتي ولقد جاءكم موسى بالبينات حقيقة أنه موسى يزومكو دا حجوجي كوبني إسرائيلا ثم تكتم العجل من بعده sannan sai kuka rike dan maraki kuna bauta mai min ba'd zahabihi ila almiqati kenan bayan Musa ya tafi miqati wa antum zalimuna alhalin kuna wadanda suka yi zalunci wa idha khadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma ataynakum biquwwatihim wasma'u قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين الله يتي وإذ أكذنا ميثاقكم كتن لوكتن دمك لك الأولنك كوبني إسرائيل ورفعنا فوقكم الطور مك لوكك دوتي سمنك muka ce muku ku zo ma atainakum bi quwwatin ku rike abinda muka kawo muka ba ku da karfi wasma'u kuma ku ji dokokin da ke ciki ku yi aiki da su qalu sai suka ce sami'na mun ji wa asaina mun saba kaji maimakon su ce sami'na wa ada'ana yake mai agun bayi ne sai suka ce sami'na mun ji wa asaina mun saba sai Allah ya ce wa ushribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim sai aka kwaba san dan marakin nan cikin zakatun su da kahurcin su shine wa ushribu din wa ushribu fi qulubihimul ajla sai aka kwaba san dan marakin nan cikin zakatun su eh bi kufrihim da kafircin su dan haka kwabawa ne ba sharaba ba wa ushribu kaza sai aka sharaba eh ushribu sai aka kwaba san dan maraken eh aka kawata musu san shi cikin zakatun su eh sai aka kawata musu san shi shine wato menene kwabawa din bi kufurihim saboda kafircin su qulka ce musu bi isa ma ya amurukum bihi imanukum imaninku yayi muni abinda ya hore ku da shi na san dan maraken nan in kuntum mu'minina in dai ku mu'mina ne kul in kana lakum ad-darul akhiratu inna ma yukhalisatan min dunin nasi wa tamannawul mauta in kuntum sadiqin to akwai inda suka yi barazana suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba yahude sai ko ba nasari wa qalu la yadkhulu al-jannata illa man kana hudan aw nasara suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasari lamma suka sa eh kware da gaskiya to shi sa sun yi wannan farfaganda ne dan su soki da awa annabi kamar yadda yanzu ai ma farfaganda a ce baka san annabi kai dan qalaqato ne kai dan kaza ne baka san annabi to farfaganda ce dan kai zuciya ka ba qur'ana su kun masu rauni in aka fada haka za su kika to eh to su ma yahudu sun ma annabi irin wannan farfaganda suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasari to shi sa Allah ya ce ma annabi qul ka ce musu in kanad lakum ad-daru lakiratu idan gidan lakira naku ne shine gidan aljanna in naku ne inda Allah a wurin Allah khalisatan akebe min dunin nasu koma da bayan sauran mutane to fatamannaul mauta ku yi gurun mutuwa mana in kuntum sadiqina in dai ku masu gaskiya ne cikin magana ko da kuka ce ba mai shiga aljanna sai ku to ku gurun mutuwa tunda sai an mutu sannan a hadu da Allah ya bada aljanna eh kuma aljanna ta fi zaman duniya
to sai aka ce wallahi ya tamannahu wa la yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Allah ya ce su yahudu wa la yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su yi gurin mutuwa ba har abada saboda abinda hannayensu ya aikata na laifi. Dan mugun bawa ya yi tsoron mutuwa fiye da mutumin kirki, dan shi mutumin kirki ya san da masa ya mutu. Allah madaukakin sarki ya ce wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne game da azzalimai. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law ammaru alfasana wa ma huwa bimuzahzihi min al'adhabi an yu'ammara wallahu basirun bima ya'malun. Allah ya ce wala tajidannahum, lalle zaka samu yahudu ahrasan nasi ala haya, su suka hi sauran mutane kwadayin rayuwar duniya. Shi sa za ka ga duk abin da za su yi ma wanda zai shagaltar da kai ne ya nuna ma duniya kawai, ba za su yi ma abin da zai tunatar da kai lakira ba. Shi sa Allah ya ce su Yahudu sun hi sauran mutane kwadayin rayuwar duniya. Wa min allazina ashraku, haka daga cikin mushrikai ma yawaddu ahaduhum, ɗayansu na gurin law yu'ammaru alfa sanatin, ina ma za a rayar da shi shekara dubu. Sai Allah ya ce ayyu ammara, a rayar da shi shekara dubin. Wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi, wannan rayuwar da aka yi mai shekara dubu ba ta iya nisantar da shi ga azabar Allah. Ya gama shekara dubin ya mutu ya cimma azabar shi ake nufi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wallahu basirun bima ya'maluna, Allah mai kallo ne game da abin da suke aikatawa. Qul man kana aduwwan lil-jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika billahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushril mu'minin. Qul annabi ka ce man kana aduwwan lil-jibril, wanda dai ya kasance makiyi ne ga mala'ika Jibril, to sai dai ya mutu dan bakin cikin shi. Fa innahu shi Jibrilu nazzalahu ala qalbika, shi ya sabkar da Qur'ani akan zuciyarka kai annabi, kun ba kokarin shi bane bi iznillahi, da iznin Allah. Musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi Qur'ani mai gazganta abin da ke gaba da shi ne. Wa hudan, kuma shari'a ne. Wa bushara, kuma farin ciki ne lil mu'minina, ga mu'minai. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mika'ila fa inna allaha aduwwan lilkafirin. Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, wanda dai ya kasance makiyin Allah ne, wa malaikatihi da mala'ikun Allah, wa rusulihi da ma'aikan Allah, wa jibrila da mala'ika jibrilu, wa mika'ila da mala'ika mika'ila. To fa inna allaha aduwwan lilkafirin, lalle Allah makiyi ne ga kafiran duniya duka. Su in warewa suka yi suka ce ba su san wani ba su san wani, to shi Allah bai san kafirai duka. Sai ya ce wala qadam ma ilayka ayatun bayyinat ma yakfuru biha illa alfasiqun. Allah ya ce wala qad anzalna ilayka ayatun bayyinat, haqiqa mun sabkan maka da ayoyi bayyananu kai annabi. Ma yakfuru biha, babu wanda ke kafir cewa da ayoyin da muka sabkan maka illal fasiquna, sai fasikai. Kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Allah ya ce su bani Isra'ila aw kullama ahadu ahadan, akoda yausha suka yi ma Allah alƙawali na cewa za su bi Allah, nabazahu fariqun minhum, sai wata jama'a daga cikin su watsar da alƙawalin. Allah ya ce bal a aksaruhum la yu'minuna, yawancin su dai ba su yin imani. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun.
Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi lokacin da manzo ya taho masa daga wurin Allah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musaddiqul lima ma'ahum kuma mai gasganta abin da ke tare da su ne Allah ya ce nabaza fariqum min allazina utul kitaba kitaballahi sai wata jama'a daga cikin yahudu da nasara suka watsar da littafin Allah wara a zuhurihim bayan bayan su ka'annahum la ya'lamuna kai ka ce ba su da ilimin sanin littafin watsar da littafin Allah shine a ki hukunci da shi eh don haka abun ma'ana ne ba na hakika ba misali kamar yanzu alƙalai duk wani mai shari'a ya san Qur'anin ai baki da fasara amma ba zai ma hukunci da shi ba in kaga an dauko shi kashi kaza a yace zaka rantsi in ka ce eh sai a dauko Qur'anin a mika ma kaga sun watsar da littafin Allah bayan bayan su kamar ba su san shi ba to shine bani Isra'ila suka yi suka watsar da littafin Allah bayan bayan su kai ka ce ba su da ilimin sanin shi to Allah bai barin mutum ba aiki da suka watsar da littafin Allah sai suka kama mi وَاتَّبِعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا فتنتهم فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المهر وزوجه وما هم بضارين به من حد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون الله ساكر على خير to da suka watsar da littafin Allah bayan bayan suka mabbasa san shi ba wattaba'u ma tatlush shayadin sai suka bi abinda shaydanu ke karanta musu ala mulki Sulaiman akan mulkin annabi Sulaiman alaihi salam sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman alhalin shi annabi Sulaiman bai kafirta ba walakin shayadin kafaru sai dai shaydanu ne suka kafirta da suka kafirta yu'allimuna an-nasa sihra suna sanar da mutane ilimin sihiri don haka sihirin kuma in za su koyar da shi sai su nuna maka hadarin shi idan za ka koyi ilimin sihiri wurin sai su ce ma to sihirin nan halaihi ne ka yadda mu koya maka domin an gina katuwa kissa a wurin wanda bata da tushe balle mahari sun ce wasu mala'iku ne suka yi ma Allah laifi suka yi ma Allah laifi shine Haruta da Maruta kissai tana da yawa ta hismuni uku eh da suka yi ma Allah laifi shortcut kenan sai Allah ya ce to cikin azaba shi guda biyu su zaba daya ko ta duniya ko ta lakira wai sai suka zabi ta duniya daya ta dubarar shirana ke fitowa daya ta dubarar shirana ke faduwa suka ce to dan haka shine suke koyar da shedanun mutane ilimin sihiri to in kazo za su koya ma ilimin sihirin sai su ce maka to shi wa ilimin sihirin nan halaka ne ka yadda mu koya maka in ka yadda sai su koya ma to shine Allah zai rusa kissai baki daya ba abun ba ba shi ba alama tai yace wa ma kafara Sulaiman alhalin shi annabi Sulaiman bai kafirta ba walakin shayadin wa ma kafara Sulaiman Allah ya ce shi Sulaiman bai kafirta ba walakin shayadin kafaru sai dai shedanu ne suka kafirta yu'allimuna an-nasa sihra suna sanar da mutane ilimin sihiri sai Allah ya ce ma unzila alal malakain ba mu sabkar da ilimin sihiri ba akan mala'iku guda biyu wanda aka yi makariya bi Babila wanda suke wani gari Babila cikin ƙasar Iraki ne Haruta da Maruta Allah ya ce ba a mai su ba kwata kwata wama yu'allimani min ahadin ba su koya ma daya daga cikin mutanen duniya ilimin sihiri su mala'ikun hatta ya kula balle su ce ita hatta dinnan tana nihin balle ba kamar wanda ka sani ba ce can
hatta ya kula balle su ce innama nahnu fitnatun muha fitna ne fala takfur kakkabi muka kafirta. Allah ya ce fa yatta allamuna minhuma, mutane suna neman ilimin sihiri daga mala'ikun can guda biyu. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abinda zai raba tsakanin miji da mata tai. Sai Allah ya ce ma hum bidarrina bihi min ahadin, su masu neman ilimin sihiri ba su iya cutar da mutum ɗaya da ilimin sihirin su illa bi iznillah, sai da iznin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, mutane na neman ilimin abinda ke cutar da su shine ilimin sihiri. Wala yanfa'uhum, bai amfanar da su. Sai Allah ya ce walaqad alimu laman ishtarahu, haqiqa su mutane sun san duk mutumin da yace nikin ilimin sihiri malahu fil akhirati min khalaq, babu gare shi a ranar tashin kiyama wani rabo na rahama. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusuhum, Allah ya ce yayi muni abinda suka sai kawunan su da shi na ilimin sihiri. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance suna sanin haka. Walau annahum, walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Domin su mala'iku Allah ya shaide su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ko don haka ba mala'ikan da ya taba saba ma Allah, su ba su saba ma Allah dangane da abin da ya umurce su. Wani wurin ma yace la yasbiqunahu bil qawli, ba su rigan Allah wajen magana. Wahum bi amrihi ya'maluna, su da umurnin Allah suke aikin su. Sai yace walau annahum amanu, da dai su mutane sun yi imani, wattaqau, sun tsara dokokin Allah, basu nemi ilimin sihiri ba, lamasubatun min indillahi, Allah yace sakamakon da za su samu a wurin Allah khairun, shine mafi alkhairi. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance suna sanin haka. Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u walakayfirina adhabun aleem. To ita ra'in din nan tana da fuska biyu a larabci, ko a Hausa ma ina ga akwai irin wannan kalmar, wadda a kalma biyu ce, amma a kalma ɗaya ce tana da manufa biyu. Ko a Hausa ma akwai, duk kowane yare ina ga yana da irin wannan. To ra'in din nan in ana gaya ma karatu, kana iya amfani da ita a larabci. In ka faɗe ta, shi mai gaya ma karatun ya san kana da manufa cewa ya saurara ka gane abin da ya gaya ma. To shine, sannan in ana son a aibata mutum, ana iya amfani da ita. Kamar misali, kana iya cewa na ci kuɗin ruwa a Hausa, ko kaga manufa biyu ce. Ya yiwu dai kuɗin da ake bada a yi ƙari, ya yiwu kuma ruwan ka saida kai amfani da kuɗin. Ko kaga kalma ɗaya ce amma tana da manufa biyu, da manufa mai kyau da mummunan manufa. To shine can wani wurin Allah ya ce su kafirai suna juyar da kalman nan tara'in da alsinatihim, da halsunan su wada anan fi dini, suna suka a cikin addinin musulunci. To dalilin suna suka addini da ita, sai Allah ya kira mu'minai yace ya ayyuhallazina amanu, ya kodan da suka yi imani, la taqulu ra'ina, kar ku ƙara faɗin kalman nan tara'in idan annabi na gaya muku karatu. Wa qulu unzurna, ku ce ka saurara mana, domin da ra'in da unzurna manufa guda ce. In kana son ka ce a saurara ma, kana iya amfani da ɗaya daga ciki. To sai aka ce su daina faɗin waccan ta farko, tunda kafirai sun canza ta, suna suka addini da ita. Wa qulu, ku ce unzurna, ka saurara mana, wasma'u, mu ji karatun da ka gaya mu. Walil kafirina azabun aliyyim, ga kafirai dai suna da azaba mai radadi. Ma yawaddu allazina kafaru, ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wa lal mushrikina ay yunazzal alaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha wallahu yuhibbul fadlil azim. Allah saka da alkhairi. Allah yace allazina kafaru min ahli alkitabi, wadanda suka kahurce ma Allah daga cikin yahudu da nasara, walal mushrikina, da mushrikan larabawa. To ma yawaddu, ba su gurin ayyu nazzala alaikum min khairin min rabbikum, ba su gurin asafkan muku wani alkhairi daga wurin ubangijin ku, ku mu'minai. Bangarorin cin guda biyu, ko in ce uku,
da Yahudu da Nasara da kuma musharakan Laraba, Allah ya ce ba su gurin asabkan muku wani alkhairi daga wurin Ubangijinku. Wallahu yakatassu bi rahmatihi may yasha, wa Allah yana keɓanye rahama tai ga wanda yake so. Wallahu zul fadlul azim, Allah ma abucin baiwa ne babba. Abinda ma karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko nasara saboda ƙarancin ilimi, Allah ya albarka mu.